lokacin bazara a birnin Tokyo an bayyana cewa an ɗage wannan wasa saboda barazanar cutar na ta sarƙewar numfashi, yayin da ko a can ƙasar India gwamnatin ƙasar ta ayyana dokar zaman da baro a gida ga al'ummar ƙasar sama da al'umma miliyan 1,000 da miliyan 300. Gwamnatin ƙasar ta ce ta ɗau wannan mataki ne domin daƙile yaɗuwar cutar sarƙewar numfashi, da aka ce wannan zama na daɓaro zai kasance na kwanaki 21. Kazalika kuma akwai labarin da jarida ta wallafa dangane da batun shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa Abba Kyari, wanda aka ce ya harbu da cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19 bayan da aka gwada jininsa kuma aka tabbatar yana ɗauke da ita wannan cuta. Shi ma kansa gwamna na jihar Bauchi an tabbatar da cewa kama da ita wannan cuta. Bugu da ƙari kuma akwai wani labari da jarida ta fitar dangane da batun majalisar wakilai ta wannan ƙasa wadda ta amince dangane da batun kudirin dokan nan ta inganta al'amura na tattalin arziki saboda hali da aka shiga kan ita wannan annoba ta sarƙewar numfashi a ƙasar nan. To zubar mu je zuwa ga jarida ta gaba, ita ce jaridar nan mai suna Blueprint. Jaridar Blueprint ita ma dai ana buga ta ne a birnin tarayya na Abuja. To a nan safiya dai jaridar ta fara da labarin da ke cewa majalisar da ta wannan kasa ta ce ta tafi hutun dole na makonni biyu duk dai a kokarin da ake na dakile yaɗuwar cutar nan ta sarƙewar numfashi. Bugu da ƙari kuma akwai labarin da jaridar ta ɗauko dangane da batun ita majalisar wakilai ta ƙasa wadda ta amince dangane da batun ƙudurin dokan nan ta al'amuran tattalin arziki dangane da batun hali da aka shiga a yanzu, da ita ma majalisar ta wakilai ta tafi hutu na makonni biyu. Kazalika kuma jaridar ta ɗauko labarin da ke cewa ministan birnin tarayya na Abuja Muhammad Bello ya bayyana cewa a halin yanzu fa an ɗau mataki na zaman da baro, sannan kuma za a samu da cibiyoyi na musamman domin ba da kulawa ga mutanen da suka harbu da cutar na ta sarƙewar numfashi a yankin na birnin tarayya na Abuja. To yanzu bari mu tafi zuwa ga jarida ta gaba, ita ce jaridar nan mai suna Punch wadda ake buga ta a birnin Iko da ke yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa. To a wannan safiya jaridar ta Punch ta buga labarai da dama, inda jaridar ta fara da labarin da ke cewa cikunan waɗansu ministoci na tarayyar ƙasar nan ya ɗururuwa har ma da gwamnoni bayan da aka bayyana cewa shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Abba Kyari ya harbu da cutar nan ta sarƙewar numfashi. An bayyana cewa dai waɗannan ministoci har ma da gwamnonin sun yi musahaba da shi shugaban ma'aikata kafin a tabbatar da cewa na ɗauke da ita wannan cuta ta sarƙewar numfashi a cewar ita wannan jarida mai suna Punch. Sannan kuma akwai labari na daban da jaridar ta wallafa, inda jaridar ta ɗauko labarin da ke cewa gwamnatin birnin tarayya na Abuja ta ce fa halin ta rufe dukkanin kasuwanni da majami'u da masallatai, inda ta ce yanzu fa ya zama wajibi a yi zaman da baro a gida. Sai dai kuma ta ce akwai wasu wurare na musamman dai wurare da ake sai da abinci da sauran kayayyaki na bukatun al'umma su da a ci gaba da barin su a buɗe. Kazalika kuma akwai labarin da ita wannan jarida ta wallafa da ke cewa fadar shugaban kasa ta yi Allah wadai dangane da batun halaka waɗansu dakarun sojin wannan kasa da aka ce 'yan tada kayar baya ne suka yi a can yankin arewa maso gabashin wannan kasa. To yanzu bari mu je zuwa ga jarida ta gaba, ita ce jarida nan mai suna Disney.